Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga wanda Telegram ɗinsu yake ja masu data, to ga yadda za su kashe abubuwan da suke sha musu data. Idan mutum ya shiga Telegram ɗin shi, idan ya shiga, zai danna wannan abubuwan guda uku ga su nan na nan gefe, sai ya shiga setting. Idan ya shiga setting, sai ya ja ƙasa gashi na inda aka rubuta data and storage, sai ya danna wurin. Wa'annan ga su nan yanzu a kashe suke ga su nan, na kukkunna su. To da ka kunna su, duk wani abu wanda aka turo a cikin group da sauransu, data ka za ta janye. To amma yanzu sai ka haka, da ka danna ka kashe su, da ka danna ka kashe su, sai wanda kake so in Allah da, sai hoton da ka taba zai bude, sai bidiyon da ka taba za ta bude. Insha Allah.